Hello? Hello? Padarmano? Hello? Hello? Drago padarmano? Pa 2016 ki, shpanasam ki ma, da ghazal velio da ustad Nisal Kuzey Khan. Os da di farmaish ra ghali de ta suta da urdu ghazal zora di kon. Da shir zista so mutawajo warama, che de shir da ta so mutawajo shir. Jee.